isa ba, rabon ka zai zo ba zai tafi ba. Don haka zan so ka daina damuwa, ka raba zuciyar ka da cutuwa. Ni dai ba zan hasada ba a rayuwa, rabu tsare in kar na yi kamuwa. Watan bakwai lokaci na damuna, a sa'in shamuwa take gida, sa'in da hasadar take wa wani kila arzikin naka na kusa. Yan uwa mu daina hasada. Kun ga kamar ni a duniyar kiɗa da waka, a nan na shahara, dan wani na yi ya fi ni suna, saboda mini da masa hasada. Na san rabona shine rabona, dan rabbi ne ki rabar da ɗaukaka. Ko da daɗi ko babu daɗi, kai haƙuri kar ka fidda rai duka. Na san wuya dai bayan ta daɗi, idan da rai kai ma za ka ɗaukaka. Me Allah ne kaɗai ka shahara, me boka kuma rabansa wahala. Kun gani duniyar nake gudu, bayan Allahu ya faɗa mana a littafin samai daraja. An gama komai in kana ciki rabanka har ma arzikin duka. Don haka kai ma ka daina hasada, kasuwa ce fa wadda ba sa'a. Ku da uwa ribar ta wuya yake, ku ji batuna ku duka al'umma. Banda kalmar da ni zan faɗi, banda bacin rabi in tuna muku. Ba kyau mu daina hasada, da fari dai yarda da kaddara, za ka zauna kalau da lafiya. Ba ciwon siga jinin ka shi ma zai bar hauhawa, in har ka bar hasada. Ba ilimi gare ni da yawa, bare in wa'azantar da jama'a, amma akwai hikimar waka gare ni, in na faɗa duka jina ake. Sanadina a daina hasada, ai da daɗi dan na yi magana. Zan so mu daina hasada, ciwon da bai da likita, mai kulla arziki duka, mai hana ka ɗaukaka, mai yi ma da kan ɗaka shi kar ɗaka ka hallaka. Jafar ne ke magana, ɗani ga Muhammadu, in kiya kwana annabi. Kun ga mu bar hasada, ba ta da kyau mu sani.